a can malam ba ga Usman kuma muna nan muna ta bincike har yanzu amma in Allah da ba mu kaddare ba da alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar an ga Usman an gama. Manufata ƙayataccen shiri kuma ƙayatacce mai cike da faɗakarwa, wa'azantarwa, gami da nishaɗantarwa. Oh my God, Usman is dead. Mu zaki mai tsofaffin banza? Kare ki kasha ƙarya wallahi. Duk da mu ana ce mana musulunci ba addini bane mai son zaman lafiya. Duba da cewa a cikin Alƙur'ani sura ta 9 aya ta 29 na nuni da cewa a kashe wanda ba musulmi ba. Sometimes akan gaya muku aya a dunkule ba za a fassara muku yadda ayin yake ba. Amma da za ki je ki bincike aya a baki fassarar ta daidai da za ki ga dalilin da yasa aya take magana a kashe wanda ba musulmai ba. Yanzu abin da musulunci ya tsara zamu bi ko ko a san zuciyar mu. Yanzu ka zaɓa wacce ba addinin ku ɗaya da ita ba akan musulma? Kiristanci ba arniya ba ce, da haka ko addinin mu baya kiransu da arna, yana kiransu da ahlul kitab. After all the Christian children we have, decide to go after a Muslim. Yana tsoro bako ya zo. Ya zo dadi. Ya kuka yi? Ni bai mun ba. No, ki sani wannan abin da kike shirin aikatawa laifi ne babba a addinin mu. Dakata malam, ba wa'azi na zo kaman ba. Ina tunanin rayuwa yadda za ta kasance matuƙar idan yau aka ce babu ke. Waye shigo ya zo masa allurar poison? Idan muka yi hakuri muka cinye wannan jaraba da Allah ubangiji ya mana wata ran sai dai mu ba da labari. A'a, ni ba wani bane, ni na tsince shi na kawo shi asibitin. Shiri ne da ya zo da sabuwar fikira, tausayi, ban al'ajabi, labari ne da ya haɗa addinai kala-kala. Wanda zaka haƙurin darakta fasihi mai dogon nazari ya shirya muku wato Shamsu Fanisha a ƙarƙashin sahalewar babban furodusa Abdulaziz Bais, rubutawa Ahmad A. Muhammad, DOP Cameraman ZK Jain, story and executive producer again Abdulaziz Bais, Walfaya Aliyu Hanga, assistant producer Abdulaziz Baban Abba, location manager Manyan. Duka a cikin shirin Manufata a ƙarƙashin kamfanin Amuhaspa Film Production. A yau ma sun kuma fito da shirin Manufata wanda zai ringa zuwa muku a duk ranar Lahadi akan tashar Abdul Dan Hausa TV misalin karfe 8 na dare. Ina so ka gaya mun dalilin da yasa kake aikata abubuwan da ka aikata. My daughter, drop the gun. Ba ni da lokacin batawa. Fata.